Mawaƙi Ado Gwanja yana ƙoƙarin sake waƙa mai suna Cas, inda ga dukkan alamu za ta fi waƙawar ɗaukaka da kuma sharafi a faɗin duniya. Mawaƙi Ado Gwanja Allah ya ɗaukaka shi tun lokacin da ya sake waƙa ta kujerar tsakar gida, inda yake cin sharafin shi. Daga baya ya zo ya zama limamin mata, wanda waƙoƙin shi duka suna tafiya ne a ɓangaren mata. A cikin wannan shekara, Ubangiji Allah ya taimaki Ado Gwanja ya sake waƙa mai sunawar, inda wannan waƙa ta karaɗe dukkan wata kafa ta sada zumunta irin su TikTok, Facebook, Instagram da sauransu. Wanda Ado Gwanja bai taɓa samun waƙa da ta samu karɓuwa a gurin al'umma kamar war ba. Bayan shekarar da ya sake waƙa tsakar gida, duk da lokacin yana sabon mawaƙi, kowa na mararin shi. Cikin wannan shekara yanayin Ado Gwanja ya nuna cewa ya dawo kamar wani sabon mawaƙi ne tamkar shekarar farko da ya fara yin waƙa. Domin kuwa Ado Gwanja ya ƙara samun farin jini da tarin masoya mabiya a wannan shekara saboda sake waƙawar da kuma irin karɓuwa da ta yi. Duk da cewa akwai mawaƙa da ake ji da su a wannan lokaci irin su Sani Ahmad, Kawu Ɗan Sarki, Hamisu Breka da kuma mawaƙi Umar M Sharif tare da Nura M Inuwa. Amma duk ya danne kowane mawaƙi a wannan lokaci saboda ƙarfin karɓuwa da wannan waƙa ta yi mai sunawar. Amma kuma abin mamaki, duk da an ce mai laya ka kiyayi mai zamani. Ado Gwanja sai ya samu karbuwar da shi kanshi baya tunaninta a daidai wannan lokaci, saboda yana tunanin lokacin shi ya soma ja baya. A daidai wannan lokaci kuma sai ga Ado Gwanja da sabuwar waka mai suna Cas, inda ga dukkan alamu wannan waka ta nuna za ta fi waƙawar karbuwa. Wannan waka ta zo da wani salo ne na musamman na ban mamaki. Tun daga lokacin da mawaƙi Ado Gwanja ya wallafa wannan waka a shafinsa, daga yanzu ya samu soyayyar al'umma mutum 19,900, wadda ya samu saƙo 184, ya samu tsokaci 697, sannan kuma al'umma sun tura wa junansu mutum 607. Kana ya samu masoya da suka soma hawa wannan waƙar a shafin TikTok sama da mutum 200. Duk a cikin awa 10. Wannan ne ya tabbatar da cewa Ado Gwanja bai taɓa ɗora waƙa da ta sami irin wannan karɓuwa irin na wannan waƙa mai suna Cas ba. Kada dai ku manta, kuna tare ne da wannan shafi namu mai albarka, wato Kundin Hausa TV. Kundin Hausa TV ta shirya tsaf domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a koda yaushe. Don kasancewa tare da wannan tasha, ku yi mana subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Idan kuma kun yi mana subscribing, to za mu so ku yi mana comment sannan ku yi mana like a kowane bidiyo da muka dora. Mun gode, mun gode. Masu kallon mu da sauraron mu, ku rika ajiye mana a sakon rubutu a ƙasan wannan bidiyo. Ma'ana ku rika ajiye mana comment ɗinku. Hakan shi zai tabbatar mana da cewa labaran da muke kawo muku yana gamsar da ku. Illahirin ma'aikatan Kundin Hausa TV muna masu mika godiya a gare ku domin kasancewa masu sauraron labaru da al'amuran yau da kullum da Kundin Hausa TV take sanya muku a koda yaushe. Ku kasance da Kundin Hausa TV domin ita Kundin Hausa TV ta ku ce baki daya. Kada ku manta ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa a Kundin Hausa TV. Mun gode, mun gode, mun gode.